Bismillahirrahmanirrahim. Wata kissar kashi na 32. Yana gurin gyara ne. Ya kalli Umma ya ce, Umma, me kika dafa ne? Muna jin yunwa fa. Daga nan wani gurin za mu tafi ne. Jidda ta ce, Ammar shine ka zo ka kula kowa amma ni ka share ni kamar baka ganna ba, balle ka tambayi halin da nake ciki. Ko da yake ba abin mamaki bane tunda ka fi ƙaunar matarka akan mu. Damuwar ta ita ce damuwar 'yar gwal. Wallahi ta fi gwal. Amar ya bata amsa kai tsaye cike da basarwa. Ni kake gaya matarka ta fi gwal ko? Shiru ya mata ya ki bata amsa. A fusace ta ce, ai da ma na sani. Ba yau ka saba wulakanta ni ba akan yarinyar nan. Kirikiri na je gidanka da bukata amma ka ki saurara ta. Ko abinci gagara a bani a gidanka. Kuma kana kallo baka ce komai ba. Shiru Amar yana mamakin wani irin hali ne haka da Jidda. Yaya Maryam ta ce haba yaya Jidda. Ki ma fa dan wasu kike aure kuma yayan wasu sannan kanin wasu. Shekaru 22 yana miki bauta. Ya wahalta miki kamar ba bai san ciwon nema ba. Shikenan ke kuma wata ba za ta mori dan uwan mu ba. Mu yi wa kan adalci mana. Me Amar yake da shi wanda yake wahaltawa Mufida da har kike kirarin ya tare a gurinta. Ita kin san halaccin da take masa? Kin san ita dawanyar da take da shi? Ai macen ma da za ta iya zama da dan uwan mu da irin halinsa na fushi da zuciya. Yabo ya kamata ta samu. Gaba ɗaya Mufida ta takura ta ji babu daɗi abubuwan da suke faruwa duk a dalilinta. Umma kuwa ta hau yi wa Jidda faɗa. Jiki a sanye Mufida ta bar ɗakin dan bai kamata ta ci gaba da zama ana rigima a kanta ba. Tana fita Ammar ma ya miƙe ba bayanta. Abinci ya zubo ya ja ta ɗakinsa suka zauna yana bata. Sai dai sam hankalinta ba akan abincin yake ba. Yana bata yana mata hira amma sam ta ƙi sakin jiki. Ganin haka yasa Ammar ya ce shirya mu je ki yi musu sallama mu tafi. Ta jinjina masa kai haka aka yi jiki babu ƙwari. Mufida ta yi wasu Umma sallama. Ta zaci Umma za ta canza mata fuska ko wani abin amma ta ga sabanin hakan. Mufida ta sa hannu a jakarta ta ɗauko 3,000 ta ce Umma ga wannan ki ɗau 1,000 ajiye wa Abba 2,000. Girgiza kai Umma ta ce a'a Mufida na gode Allah ya yi albarka amma ai sun yi yawa ki rike abinki ga hidima tana tunkarar ku Allah ya raba lafiya. Kunya ce ta kama Mufida dan bata yi zaton Umma ta gane tana da ciki ba saboda bata cire hijabin jikinta ba. Ammar kan ba kunya ta ya amsa da amin ya Allah Umma. Mufida dan shagwabe ta ce amma Umma me yasa idan yayi Ammar ya baki kike karba nawa ne baki so? Gaba ɗaya Jidda ta tsani yarinyar nan duk wani salon bariki ta iya. Umma ta murmushi irin na manya ta ce ai shi wannan kyale shi su yi ta nemowa suna bamu muna cinyewa. Ammar ya ce yau dai na gan ku a rana ke da Umma. Mufida ta ce dan Allah Umma kar fa yayi mana dariya. Anti Maryam ki sa baki mana. Anti Maryam ta ce gaskiya Umma kar ki sa yayi mata dariya mana. Da kyar Umma ta karba. Tana ta mata addu'a da sa albarka kamar ta bata duniya. Suka yi sallama suka tafi. Sai da suka shiga Ammar ya nuna mata dabbobinta suna ta hayayyafa gwanin sha'awa sannan suka tafi. Bayan fitar su Mufida Anti Maryam ta ba wa Umma labarin abin da Fa'iza suka yi wa Mufida da yadda ta zauna a gurinta bayan sun samu saɓani. Abin ya daki zuciyar Umma. Ta yi wa Ammar faɗa idan Fa'iza ta zo ta ce ya mata wulaƙanci. Maryam ta ce wallahi Jidda ba kowace mace bace za ta iya abin da Mufida ta yi ba. Na haƙuri da ɗan uwanmu. Muddin kika yi dalilin kashe masa aure wallahi kin cuce shi kuma ba zai manta ba. Nan ma Umma ta kan Jidda da faɗa. Da ta ga alamun babu mai goya mata baya ta miƙe ta har mata tafiya. Ranta a ɓace. Ammar ya ji daɗin abin da Mufida ta yi idan bai san za ta ba su ba. Suna tafi a hanya ya ce Mufida na gode sosai amma kuɗin da kika ba wa su Umma yayi yawa kar ki kwashe jarin naki fa. Wata uwar harara ta masa wanda hakan ya sa shi yin shiru. Suka tara abin hawa zuwa unguwar su Mufida. Suna yin sallama ta tarar da baba zai fita ai da gudu ta tafi ta rungume shi. Sai da Ammar ya ji tsoron kar ta yi wa kanta rauni. Ko nauyin cikin ta bata ji ba take wannan tsallan. Autar baba naga kin zama katuwa. Ammar me kake bata ne? Ta cinye maka tuwo ko? Murmushi Ammar ya suka gaisa da baba. Baba ya ce tunda ƴaƴana sun zo bari in zauna mu yi hira. Ammar ya bi baba ɗakin sa Mufida ta ƙarasa gurin mama. Ta tarar da yaya Fadila ta hangame baki tana bin Mufida da kallo. Mufida ta rungume mama tana shagwaba. Mama na ina misin ɗinki sosai. Fadila ta ce auta wannan ƙiba haka? Ke ko me kike ci haka? Abin da kike ci mana. Hira suka shiga yi Fadila ta ce auta a cire hijabin mana. Ko wani salon ne kuma haka? Ba zan cire ba ɗin. Autar baba ko dai. Hararata Mufida ta ce ko dai me? Ammar ya sallama a falon mama suka gaisa sannan ya ce zai tafi bayan sallar la'asar zai zo su tafi. Mufida ta tashi ta tafi ta raka shi. Suna fita Fadila ta ce, Mama kin ga abin da na gani kuwa? Mama ta ce a ina? Kamar ciki ne da yarinyar nan fa. Fadila kenan. Na gani mana sai fatan Allah ya raba lafiya. Mufida ta dawo falon suka ci gaba da hira. Tunda Mufida ta cire hijabanta Fadila ta ga cikin Mufida har ya fito ta dinga tsokanar ta. Mufida ni zan miki wankan jego fa in kin haihu. Allah ya kiyaye wallahi ba za ki mun ba.
O ni Fadila, wa Mufida da ciki. Yaranki, shi yasa nake raina ki takura min kike yi. Haka Mufida suka wuni suna hira. Fadila tana ta tsokanar ta. Duk lokacin da Mufida ta zo gida idan tana hira, mama tana fuskantar Mufida na cikin kwanciyar hankali. Amr ya isa da gidansa. Ta dinga tuna lokacin da take kokarin hana auren nan, yadda mazan yanzu suke sai a hankali. Samun kamar Amr sai an tona. Wata ɗaya da sakin Saima, Jabiru na ta shirin aurensa. Saura sati 2 a fara biki. Amma Amr da Aminu san ba sa goyon bayan auren Jabir, don haka san bai sa su shirgin aurensa ba. Saima kam tana murmurewa ta siyo fom ɗin makaranta ta cike za ta koma. Dama ta yi NCE. Ta sai DE fom za ta koma jami'a. Ta tura aka kwaso mata kayanta tsaf daga gidan Jabir. Duk da gwaggwanta ba wata mai karfi bace ba, amma san ba ta tsangwamar Saima. Saima ta iya dinki, don haka ta ci gaba da sana'arta. Suna rufawa juna asiri. Nan da nan ta fara dawo da kibarta kamar ba ita ba. Sa'idu mai kayan miya aka yanke masa hukunci zaman shekaru 3 a gidan yari ƙarƙashin wata kotun addinin musulunci. Tunda abin nan ya faru, layin su Mufida suka zauna lafiya, ba gantali ba tashin hankali, kowace tana gidanta. Idan suka haɗu da Hajara a hanya, har guduwa suke su buya. Amr ya dage sosai da zuwa kasuwar nan. Da safe ya sauke kaya a biya shi, ya siyo wani abun ya fito bakin kasuwa ya siyar. Bangaren Mufida ma likafa ta ci gaba. Yanzu har manyan kuloli take cikawa da kayan sanyi. Almajirai su zo su ɗauka su kai mata kasuwa. Da yake Mufida ta ɗan zo ɗaya da Hajara, ta ba ta shawara ta dinga haɗawa da snacks za ta yi ciniki, don su ne abincin shaf-shaf musamman ga matafiya. Ai kuwa Mufida ta shawarci Amr ya ba ta goyon baya. A hankali ta fara haɗawa da snacks ɗin. Wata ran sai Amr ya dawo da daddare yake taimaka mata ta haɗa kayan siyarwar, saboda cikinta ya tsufa. Duk abin nan sam Amr bai sa mata ido akan abin da take samu ba. Ba ruwansa, sannan babu abin da ya fasa yi na hidimar gidansa. Satin bikin Jabir ya kama, aka yi biki, aka sha shagali, aka yi ɓannar dukiya kamar yadda aka yi wa Jabir alƙawari. Aka ba shi gida da mota. Aka sake masa aiki a kamfanin mahaifin Fatiya. Sai dai tun a ranar farko da ta tare, Jabir ya gane Fatiya ta san maza, amma ba shi da ikon magana ko don wannan daular da aka sa shi a ciki. Haka nan ya haƙura bai ce komai ba. Amr sun gama sauke kaya a kasuwa, yana shirin tafiya. Wani hamshakin alhaji da suka gama sauke masa kaya yasa aka kira masa Amr. Amr ya zo suka gaisa. Amr a nutse yake, san baya wannan rawar jikin da sauran suke idan sun ga alhajin. Alhajin ya ce, don Allah in ba za ka damu ba, kuɗi nake so ka kai min banki. Dan zaro ido Amr shi dai ya san ba ma'aikacin kamfanin alhajin bane. Kawai aikinsa idan ya shigo kasuwar za a sauke kaya, sauke a biya shi. Amma me yasa ya ce masa ya kai masa kuɗi banki? Alhajin ya ce, don Allah ka taimaka in ba za ka damu ba. Na yaba da hankalinka ne, depositin kawai za ka yi min. Ga kuɗin can a mota. Me kai min ne baya na? Miliyan 5 ne. Kallon rashin yadda Amr yake wa alhajin ya mika masa makullin motar. Jiki a sabile Amr ya karba, ya kasa cewa komai. Ya rubuta masa account details din ya bashi. Haka nan Amr ya tsinci kansa da kasa musawa alhajin saboda dattijan takarsa. Amr ya kai kuɗin ya karbo receipt ya dawo kasuwa, amma alhajin baya nan, ya fita amma zai dawo. Amr ya zauna ya jira ko gurin tasa sana'ar bai je ba. Sai bayan la'asar sannan alhajin ya dawo. Yana zuwa ya tarar da Amr ya ce, ya haƙuri Amr, na zaunar da kai. Da ka sani ka tafi, ka kawo min receipt ɗin daga baya. Amr ya ce, a'a, gara dai da na jira. Gashi kuɗin miliyan 7 ne ba 5 ba. Ya mika masa receipt. Ya sa hannu ya karɓa, ya dinga juya receipt ɗin yana kallon Amr, yana nazarinsa. Ya ce, na gode sosai Amr, na ɗauka. Ya zura hannu a aljihu ya ɗauko bandar ɗin kuɗi naira 100 ya bawa Amr. A'a, ba zan karɓa ba sai ka biya ni ba. Amr, ba biyan ka nayi ba, kyauta ce fa. Girgiza kai Amr ya ce, na gode, amma ka bar su. Daga nan ya juya ya tafi. Jabir ya fara gane kuransa, don satin Fatiya 2 ba ta girki, sai dai su ci ta ƙauye. Ga yawo kamar masifa, ba shi da ikon ya tambaye ta ina ta je, ko ina za ta. Da ta raya mata sai ta fice abinta, sai kuma ya ganta. Bai isa ta yi abu ya yi magana ba, sai ta balbale shi da masifa. Ga rashin kunya da ƙazanta. Za ta gyara jikinta amma ban da mahallinta. Ga gayyar ƙawaye, kowa ƙawarta ce. Abin duniya ya fara damun Jabir. Da yana ganin Saima bata iya komai ba, sai gashi Fatiya kamar renon gabaye jaka take. Ko magana ba ta iya yi ba, ga rashin kintsi. A hankali Alhaji Haruna yake karantar Amr ba ruwansa da kowa. Da ya je kasuwa abin da ya kai shi kawai yake yi, don ko abokai ba shi da su.
Alhaji Haruna duk lokacin da ya tashi aiken kuɗi sai ya aiki Ammar kuɗi ba na wasa ba, maƙudan kuɗi masu nauyin gaske. Ammar kafin ya fita sai ya yi wa Mufida aikin gida, da daddare ma idan ya dawo haka, wata ran kuma ya kira Halima a waya ya ce ta zo ta taya ta. Mufida aiki. Ammar ya ce idan cikin ya cika wata 9 zai mai da ita gida ko da naƙuda za ta tashi baya nan. Ranar ta shiga wata na 9 cikin dare kusan karfe 2 dare, Lebo ya kama Mufida. Tashin Ammar ta yi a gigice tana jin ciwon har cikin kanta. Gaba ɗaya Ammar ya ruɗe, tausayinta ya kama shi. Kamar zai kuka ya ce sannu Mufida, bari in fita in ga inda zan samo abin hawa. Rike shi ta yi gam ta hana shi fita ko ina, sai Zalati take yi. Bes ɗin Ammar kuwa da ta rike sai da ta tale har cikinsa, ta dinga sintiri a ɗakin. Ammar ya kasa fita. Gani yake yi da ya fita wani abin zai same ta, sai addu'a yake Allah ya raba ta da cikin lafiya. Tun tana iya tafiya har ta turkushe tana ambatan Allah. Waya Ammar ya ɗauko a gigice yana ƙoƙarin kiran waya, kawai ya ji kukan jaririya yana ɗaga kai ya ga Mufida ta haihu yaro jariri yana ta tsala kuka. Jifa da waya ya taho kanta da sauri ya rike hannunta ya ce sannu Mufida. Murmushi ta yi masa tare da gyaɗa kanta, ta nuna masa akwatin da ta shirya kayan haihuwarta kamar yadda mama ta gaya mata, ta nuna wa Ammar yadda zai yanke cibi da komai. A ƙarshe dai Ammar ne ya gyara komai, hatta kayan jinin da ta ɓata da ɗakin shi ya zage ya gyara su tsaf. Dama mama ta koya Mufida komai, in kes haihuwa za ta kama mata babu wani a kusa. Kamar ba Mufida ce ta yi Lebo ba, ya dafa mata ruwa ta yi wanka ta kintsa jikinta. Jaririn ƙato da shi sai kuka yake yi. Haka Ammar ya rungume Mufida da jaririn yana godiya ga Allah. Wai yau ƙwailarsa ce ta haifa masa jariri. Wa zai maka wannan kyauta idan ba Allah ba? Ga mace ta gari ga Allah ga ɗa. Da safe duk wanda suka kira suka ce Mufida ta haihu sai ya ta mamaki, musamman idan aka ce ita kaɗai ta haihu. Kafin kowa ya zo gidan Ammar ya share ko ina ya dafa abinci ta ci. Da mama ta je gidan ta yi mamaki ta ga ko ina tsaf. Mama ta ce auta dan Allah ke kaɗai kika haihu? Hajiya mama kenan, wallahi da gani sai yaya Ammar. Allah ya bani da sauki ko ciwon mara da kika ce ban ji ba, lokaci ɗaya ciwon ya taso min cikin dare. Sannan autar mama, ga farfesu na tawo miki da shi ki samu ki ci. A ajiye sai an jima, ya Ammar ya dafa abinci na ci. Ammar ya dafa min abinci na ci. Ikon Allah, lalle Allah ya saka wa yaron nan da alkhairi. Kwana 3 da haihuwa Ammar ya shigo da wata katuwar akwati wanda suke ɗakin Mufida suka fito suka ba su guri. Ammar ya kalle ta ya ce kwailata Ammar. Ta tura baki ta ce ai wallahi na zama mace tunda na haifi wannan mai kuka. Murmushi yana jan hancinta, ya turo mata akwatin gabanta, ya karbi yaron ya kwantar da shi. Sai ga Ammar yana ɗaukar jariri. Da baya ɗauka dan gani yake yayi ɗan mitsitsi da yawa. Cikin mamaki ta buɗe akwatin. Kayan jariri ne, duk abin da ake bukata, kayan wanka da yafas ba abin da babu. Ita ma ga sabon kaya kala 3 da turaruka da sabon takalmi da jaka. Kayan robobi kuma suna ɗakin tsakar gida. Na siyo fulawa da shinkafa. Abin hakika kuma Abba ya bayar. Sannan kuɗin da muke tarawa na bar miki nawa da nakin. Sai ki haɗa a yi hidimar suna. Yaya Ammar, ina ka samu kuɗi haka muna fama da kanmu? Yaya Ammar, me yasa ka takura wa kanka? Ba takura ba ce, haƙƙina ne in yi. Kuma na daɗe ina tara kayan. Anti Maryam nake ba wa kuɗin tana siyowa. Fata na Allah ya bar min ke. Sannan ya raya mana Ibrahim Khalil a tafarki madaidaici. Ina alfahari da ke Mufida. Rungumi Ammar tana kuka ta ce Allah ya ƙara arziki mijina. Allah ya baka abin da kake nema duniya da lahira. Mun gode, mun gode. We love you. Abu Khalil. Mention it now, not sweetheart. Ni ya kamata in yi godiya. Ta tattare kayanta ta kira mama ta ce, Mama ku taya ni godiya, kin ga sayar da yaya Ammar yayi mana. Nan ma mama ta addu'a da saka albarka. Yaya Fadila ta ce Mufida gaskiya ki bani sirrin wannan soyayya haka. Allah sarki, nan muka dinga surutan kin yi kankanta da aure, yayi maki girma. Kawai sai muka ganki da ɗa. Oh, auta manya. Mufida ta ce, kya ji da shi dai. Abin duniya ya ishi Jabir. Fatiya ta sa shi gaba da rashin mutunci ga gori na masifa. Gashi ba damar ya kai ƙararta gidansu. Ba a kai wa iyayenta ƙara ƙarar ɗansu. Gantali ga albazaranci daga iyayensa har 'yan uwansa ba su ishe ta kallo ba. Daure take da tawul ta fito daga cikin ban ɗakin da ke cikin ɗakin hotel ɗin. Ta kalli mutumin da ke kwance a kan gadon yayi ɗaiɗai. Ta ɗan yamutsa fuska ta ce Alhaji ka tashi kai wanka ka maida ni inda ka ɗauko ni, ba na jin daɗi. Washe baki yana shafa cikin sai ya ce Fatiya manyan mata, ni fa ban ƙi mu kwana anan tare ba. Haɗe rai ta ce, ka fiye wasa, don Allah ka tashi jini nake zubarwa fa. Zaro ido ya ce, jini kuma? Me yana ki da zubar da jini?
ina ga ciki ne da ni fa, kamar bari zan yi. Alhaji Idris ya ce ke ce ba kai ka ce ba wayayya ba, tun a baya da muke tare da ke baki ciki ba sai yanzu, daga yin auren sai ki bari ki yi ciki. Ka gani fa ban san da cikin nan ba, dan Allah ka yi ka maida ni, dan ban zo da mota bane da ba zan tsaya jiran ka ba. Kai amma ban gama shagali na ba fa, kin katse min jin daɗi. Ko ma miye ai kai ne ka janyo shi, dan Allah Alhaji Idris ka yi sauri. Haka ya tashi ya shiga yayi wanka, sai dai me yana fitowa ya tarar da ita a kwance kamar ba rai a jikinta, jini ya malale a gurin. A gigice ya zaro ido ya dinga jijjiga ta yana kiran sunanta amma shiru, bata amsa ba. Da gudu ya sa rigarsa ya fice, fitar tasa ta yi daidai da kawo abincin da suka yi oda. Ya ga Alhaji Idris ya fice da sauri. Da sauri ma'aikacin ya bi bayan Alhaji Idris, ya ga ya shige mota. Ai kuwa ya haddace lambar motarsa. Ya koma ɗakin ya tarar da Saima a kwance cikin jini male-male. Ranar suna jariri ya ci suna Ibrahim Khalil. Daidai gwargwado an ci an sha. Amar ya yi bajinta daidai ƙarfinsa. Mufida ta samu alheri sosai. Anti Murja ce ta zauna wa Mufida saboda jego. Sai Amar da Mufida ba sa jin kunyar Anti Murja. Su bar ta da renon ɗa, su shige ɗaki su yi ta cin dariyar soyayyarsu. Anti Murja ta yi mamakin yadda Amar yake barkwanci da dariya haka, yadda yake haɗe rai da muskilanci idan za a ce yana magana ma sai ka masa. Amma wata ran a falo suke soyayyarsu shi da Mufida. Ba ruwansu da idan Anti Murja. Ranar da Amar ya koma kasuwa, Alhaji Haruna ya sa aka kira masa shi. Amar ya je suka gaisa. Alhaji Haruna ya ce, Amar kwana biyu baka shigowa kasuwa, lafiya kuwa? Lafiya kalau, mai ɗaki na ce ta haihu shi ya sanya. Masha Allah, amma babu labari, Allah ya raya abin da aka samu. Amma gaskiya zan zo har gida in ga jariri. Amar ya ce, to na gode sosai, Allah ya kawo ka. Bayan Alhaji Idris ya bar hotel ɗin nan, ya gudu ya bar gari. Yana ta shirye-shirye barin ƙasar, aka kira shi a waya, aka sanar masa hukumar kwastam sun kama kayan da ya oda. Najeriya ba ta buƙatar irin wannan kayan. Gaba ɗaya ya gigice ya rasa abin yi. Gaba ɗaya dukiyarsa ya narka akan kayan nan. Amma wai kwastam sun kama kayan. Yana ƙoƙarin kiran abokin kasuwancinsa. 'Yan sanda suka zo suka kama shi a gurin. Jabiru ya shiga tashin hankali, jin a hotel aka ga matarsa ta yi bari, kuma abokin iskancin nata ya gudu. Jabiru ya yi kuka don ya san alhakin Saima ne ya kama shi. Ya shirya ya tafi gidan gwaggon Saima, ya sa aka yi masa sallama da ita. Bata san ko waye ba ta fito. Tana ganin Jabiru ta haɗe rai ta ce, Malam me kake mana a ƙofar gida? Jabiru ya fashe da kuka ce, don Allah Saima, ki yi haƙuri ki yafe min. Alhakinki ne yake ɗawainiya da ni. Don Allah ki zo mu koma mu ci gaba da rayuwarmu. Wallahi na canza hali. Allah sarki, kuma gashi ka makara, don ko baka makara ba, babu ni babu komawa gidanka, sai dai ina maka albashir, ranar Asabar za a ɗaura min aure, zan aure sirikinka, wato mahaifin Saima, mahaifin Fatiya, sai dai ni ba auren jari zan yi ba. Ta juya ta shige ta bar Jabir a tsaye. Abin takaici yana komawa gida ya tarar da Saima ya mata rashin mutunci ya ce ta bar masa gidansa. Ta ce sai dai ya bar gidan, don gidan ubanta ne ba na ubansa ba. Jabir ya mata saki 3 sannan ya bar gidan. Baban Fatiya ya shigar da ƙarar Alhaji Idris akan ya sace masa yi mata fyaɗe. Aka hana shi kare kansa, yana ji yana gani aka kulle shi. Bayan ya auri Saima, haka Fatiya ta koma gida, duk yadda babarta take juya mahaifinta, ƙarshe 'yan kallo suka zama, don sai abin da Saima take so ake yi. Alhaji Haruna ya je gidan Ammar ya ga jariri, ya yi masa addu'a sannan ya ce, Ammar babban dalilin zuwa na gidanka shine a baya na jaraba ka gurare daban-daban. Na lura kana da amana, sannan ka burge ni saboda rashin girman kanka da amanarka wadda ta yi karanci a yanzu. Shine na ce akwai branch da zan buɗe na sai da kayan masarufi da nake yi. Zan zuba kayan miliyan 20, ka riƙe gurin, ka ɗau ma'aikata ku riƙe gurin. Idan shekara ta yi za ka dinga raba riba biyu kana biya na a hankali har shagon ya zama mallakinka. Zara ido Ammar ya ce, ai ni ban taɓa kasuwanci ba, ta yaya zan iya juya dukiya mai yawa haka? Za ka iya Ammar, ina so in taimake ka ne, don a rayuwata ina son in ga na taimaki na ƙasa da ni, shi ma ya tsaya da ƙafarsa. Na jinjina maka don har unguwar nan na zo na yi bincike a kanka, na ji daɗin yabon da na ji ana maka. Ammar ya yi shiru ya ce, to za mu yi shawara da madan, abin da muka yanke shi kenan. Alhaji Haruna ya yi murmushi ya ce, kai wannan madan ana ji da ita, ko dai in baka ya ne, na ga ka iya riƙe gida. Ammar ya ce daga ita ba ƙari ai. Shikenan Ammar, da wasa nake maka, sai na ji ka. Mufida ta yi farin ciki da jin labarin. Ta ce ya Ammar mahaƙurci mawadaci, wataƙila da sana'ar a daidaita sahu kake, ba lallai ka samu wannan ni'imar ba. Ammar da yake Allah mai hikima ne, sai ya raba ka da Nafef ya mai da kai kasuwa. Yanzu dai mu yi ta istihara tukunna, inda alkhairi Allah ya tabbatar, sannan ka yi shawara da su Abba.
Haka kuwa aka yi. Bayan addu'o'i da neman shawara, Ammar ya amince ya karɓi shagon. Allah ya sanya masa albarka ya dinga ciniki. Nan da nan Ammar ya zama hamshaki. Da Khalil ya isa yayi, ya kai wa Umma shi, ya nemo wa Mufida admission, ta shiga makaranta. Sai da Ammar ya cika alƙawarin da ya yi wa baba akan karatun Mufida. A hankali Ammar ya gama biyan Alhaji Haruna kuɗinsa, shagon ya zama mallakinsa. Ya canza gida ya sai mota, kullum cikin neman taimako ake a gidan Ammar. Duk wata mai bukata in dai ya biyo ta gurin uwar gidan Ammar, an yi ta an gama, don Mufida bata taɓa cewa abu yaƙi ba. 'Yan uwa da abokan arziki babu wanda baya morar arzikin Ammar. Faruk ya haɗu da ciwon suga, gaɓoɓin jikinsa suka dinga gutsurewa suna zubar da ruwa. Faiza kuwa har shekara 30 babu wanda ya aure ta. Ammar ya zama hamshakin ɗan kasuwa, ya buɗe wa Mufida ƙaton gidan gona. Aka ci gaba da yi mata kiwo, ta zama wata uwar mata. A duk lokacin da aka tashi yin interview da Ammar, idan aka tambaye shi me matakin nasararka a rayuwa, waye wanda kake kwaikwayo, waye ya baka ƙarfin gwiwa akan harkar kasuwanci, amsar ɗaya ce yake bayarwa, matata ce. Duk lokacin da ya zauna zai yi misali sai ya bada misali da Mufida. Yakan ce a baya ina raina mata, ina ganin babu macen da za ta iya sauya min ra'ayi, sai da na auri Mufida na gane wata kissar sai mata. Allah ya yi musu baiwa da hikima, na sarrafa zukatan maza. Idan Allah ya baka mace ta gari kamar Mufida, ka gode Allah, don Mufida 'yar aljanna ce insha Allah. Mufida ta haifa wa Ammar yara 4, sai da ta zama farfeso akan harkar sadarwa. Mata da yawa sukan zo mata da matsalolinsu ta ba su shawara, musamman take gabatar da shirye-shirye a kafafen watsa labarai. Sannan ta mallaki personal blog ɗinta da take wayar da kan mata akan sha'anin zamantakewarta. Kullum ya kamata mata tambaya ko za ta bada misali da Ammar take bayarwa. Mijina ɗan aljanna ne insha Allah, da dukkanin maza za su sauke haƙoƙin da ke kansu, su kuma mata su yi biyayya, da tabbas mutuwar aure za ta ragu. Ku yi koyi da hali irin na Alhaji Ammar. Ire-iren wannan hirarrakin nasu yana matuƙar burge mutane. Tamat bihamdillah. Allah, masha Allah, alhamdulillah. Rabbi firni zambi kullahu dukkahu, wa jillahu sirahu, wa alaniyatuhu. A nan na kawo ƙarshen wannan gajeren labari mai suna wata kissar sai mata. Ina fatan an amfana da darussan da ke ciki. Abin da na rubuta